Rahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa barkanmu da sake kasancewa a yau a wani sabon bidiyo. Bidiyonmu na yau zai yi bayani ne akan wata hanya da za ka rinƙa samun kati kyauta a kullum ta hanyar amfani da application na Opera. Kamar yadda kuka sani application na Opera application ne na san sananne ga mutane da yawa, domin application ɗin ya jima yana amfani kuma da an sassan shi. To yanda ake samun kati da wannan application shi ne a kullum suna ba da daily 10 naira da suke bayarwa, wanda za ka yi amfani da shi idan ka tara ya kai naira 50 za ka iya cire wannan katin zuwa kai tsaye zuwa ga layinka na waya ko MTN ko Airtel ko Glo, kowane irin ne za ka iya tura lambar nan kai tsaye ya je ma. Saboda haka yanzu ba tare da ɓata lokaci ba bari mu shiga don mu ga yanda. Idan wannan shi ne farkon ziyartar ka wannan channel ɗan uwa, ka daure ka danna mana alamar subscribe a wannan channel na Nuruddin Blog TV. Kamar yadda kuke gani da ka tashi kawai za ka yi haka ne, kun gani daga nan ka yi subscribing, kuma duk lokacin da muka ɗora sabon shiri za a sanar da kai kai tsaye. Sannan kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa kamar haka, sai ka danna wajen all notification, shi zai ba da damar duk sanda muka ɗora sabon shiri za a sanar da kai. Mu je don mu ci gaba da bidiyon mu. Yanda wannan abu yake, da farko kamar yadda kuke gani nan wannan shi ne interface ɗina na Opera application. So bayan ka buɗe shi akwai wani guri da za ku gani reward, kamar yadda kuke gani ga wajen nan, ga shi nan za ku gan shi a nan reward. To wannan shi ne gurin da za ku taɓa, so da ka taɓa wannan gurin kai tsaye zai buɗe kamar haka. Yawwa kamar yadda kuke gani ga shi nan yanzu haka ya buɗe. Saboda haka kamar yadda kuke gani ga shi nan yanzu ya nuna min yana loading, zai nuna min balance ɗina. Kamar yadda kuke gani ga shi nan ya nuna min balance ɗina naira 40. To kai tsaye gurin daga ƙasa za ku ga gurin da aka sa get 10 naira. Daga nan gurin ga shi nan an sa get 10 naira. To kai tsaye za ka zo ka taɓa wannan gurin na get 10 naira ɗin nan, da ka taɓa automatically zai fara processing, kuma yana gamawa za ka ga wannan naira 40 ɗin kamar yadda kuka gani ga shi nan yanzu naira 10 ta zo, sai ka danna OK. So bayan ka danna zai nuna maka zai processing, kun gani naira 10 nan ta koma naira 50, naira 40 ɗin nan tawa kai tsaye ta koma naira 50. Saboda haka kullum kana da dama ka fito kai wannan, kuma yanzu kai tsaye in ina so. Sannan kuma za ka iya buɗe wani account ɗin na Opay bayan wannan, kawai in ka tashi wata lambar za ka kuma sawa, sannan ka shiga kai verification, daga nan shi ma za su baka dama kullum ka rinƙa samun naira 10. Ka ga in account biyu ne kullum kana da naira 20 kenan. So wannan shi ne yanda ake amfani da wannan app na Opay a samu kati. Kuma duk lokacin da ka tashi za ka cire katin ka kamar yadda na gaya muku, da ka tashi za ka zo wajen buy airtime ɗin nan, kana zuwa daidai nan gurin da ka shiga go za ka je inda za ka tura number wayar da kake so ka yi receiving wannan kati. So wannan shi ne ƙarshen bidiyon. Idan wannan bidiyon ya burge ku kada ku manta ku danna mana alamar subscribe da kuma alamar like. Mun gode.